Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau mai gida kyautar naira 2000 idan Allah ya sa ka ci tambaya. Allah ya samu dace. Yawwa farallan alwala guda nawa ne? Wallahi Allah guda uku. Guda nawa? Guda uku. Guda uku da wane ne da wane ne? Mu girman ikko ne a ko muka girma muka yi wayo. Farko niyya. Yawwa. Na biyu a farko tsarki na biyu niyya. Yawwa. Yawwa. Sai na uku Lallai yau ba akwai jahilci. na uku ya haɗa. Ya faɗa. Yawwa baba na tambaya ce idan Allah ya sa ka ci kana da kyautar naira 2000. Allah ya ba mu iko. Amin. Wai farallan alwala guda nawa ne baba? Farilla alwala. Su kawai. Shi kawai nake so. Baban da yi So jama'a me yake damunku? A bismillah. lokacin nan na karatun nan Allah ya gafarta malam. Alhamdulillah. Ai ba sai Guda nawa ne? ba ni kuɗin. A Makarfi ko kuma a Zaria. Farilla alwala guda bakwai ne. Guda bakwai ne. To bismillah za ka iya zayyano mana shi. Na farko dai akwai niyya. Yawwa. Ɗaya. Na biyu kuma akwai tsarki. Biyu. Na uku akwai wanke hannuwa. Huɗu. Na huɗu akwai shaƙa ruwa. Biyar. Na biyar akwai wanke fuska. Shida. Na shida akwai wanke hannaye. Zuwa ina. Zuwa can ka ce wanke hannaye ko nan magana Wancan ai haka ne. Oke Zuwa nan. to shida ke ko. Sai kuma na bakwai akwai wanke ƙafa. A shafa kai na aiki farkon da dawo da suna. To Shafa kai. to bakwai. Sai me kuma? Sai kuma ƙahuwa. Takwas. Ke wai to ne a idan ki ko to ne a kunne. Bakwai aka ce. Farillan alwala guda biyar. Guda biyar ne da wanne da wanne? Ɗan yankan kai ne. Niyya, tsarki, alwala, Yawwa. iƙama, Yawwa farallan alwala guda nawa ne? Farillan alwala 17 ne. Kwaya 17. To da wanne ne da wanne? Wannan bagwaran. Farallan alwala muke so guda nawa ne? guda biyar ne. To da wanne ne da wanne ne? Akwai tsarki, Yawwa. akwai niyya, Biyu. akwai karatun fatiha, Malam Ɗanladi, ka dinga sanin abin da kake faɗi. Uku. akwai kabbara, Huɗu. akwai Wai, idan Allah ya karɓa mana. Sai shi da addu'a. Yawwa mai gida tambaya ce idan Allah ya sa ka ci kana da kyautar naira 2000. masha Allah. Yawwa farallan alwala guda nawa ne? Farillan alwala guda bakwai ne. Alhamdulillah. To da wanne ne da wanne ne? Na ɗaya ɗaura niyya. Na biyu wanke fuska. Yawwa. Na uku wanke hannaye. Zuwa uku. Na huɗu wanke sawaye. Zuwa idon sawu. Na biyar shafar kai. Na shida shafar kunne. Yawwa. Na shida. Shafar kunne. Ai wannan sai dai ka rinka gaya waɗannan. Na bakwai din shine gaggautawa. Farallan alwala guda nawa ne? Farillan alwala guda 8. Ina san za a rina. Guda 8 ne? Idan Allah muna so ka faɗa masu kallon mu da wanne ne da wanne ne? Da farko Yawwa. akwai wanke hannu. Ɗaya. Na biyu akwai kuskuren baki. Biyu. Na uku akwai shaƙar ruwa. Uku. Na facewa da sahabi. Yawwa. Na biyar Huɗu ne. Inda ka ce face misali. akwai wanke fuska. Biyar. Huɗu. Sai akwai wanke hannu. Biyar. Akwai haka ko? Biyar. Sai akwai shafar ruwa haka. Dawa da shan sahabi. To shida. Sai wannan shi. Sukuren kunne. Bakwai. Sai wanke ƙafa. 8. Ƙaburi ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Don Allah muna so mu ji farillan alwala ƙwaya nawa ne? Yawwa farallan alwala kamar dai yadda kuka sani ƙwaya 7. Ok, to muna so mu ji. Yawwa aka ce dai na farko niyya. Ko?
haka ne, sai aka ce na biyu kuma wanke hannaye zuwa nan, haka ne. ko biyu ko? Sai sai wanke fuska, To, haka ya, haka ne. nawa kenan? Uku ko? Sai shafar kai, nawa kenan? Huɗu? Sai wanke ƙafafuwa, 5 ko? Sai kuma gaugautawa, 6, sai kuma cuccuɗawa. 7. To alhamdulillah. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi duk wanda ya ga wannan bidiyo a TikTok ko a Instagram ko a YouTube ko a Twitter dan Allah ya mana pushing nasa a yi sharing because yanayin mutane su kalla, yanayin da mutane ba su san wayannan abubuwa, dubban mutane ba su sani ba. Dan Allah a yi mana sharing din wannan bidiyo da mutane su kalla. Wannan shine farallan alwala. Guda 7 alhamdulillah.